ka hauka ce ko ka hauka ce ni da kama ne da cikin zariya ta kasa na ciki ni zai zariya to wai sa kaka gan ba kun ta ma boy assalamu alaikum alhaji ai ina nan nazo shagon nan na abin ga yanzu ya shi daki na kai tilan ne wannan hauka ai ku aka waye da ku da kananan mutane in kawo dinki dole ne hauka ko zai fa na kai ado da kai ba gallahi hakan da ciwo abin nan yanzu ka san ka ce min in taho abin ga ka san yanzu la kwana uku a yi sallah to shi yasa yanzu ya ansa don an kammala su dogo wallahi barista an samu matsala wurin guga ka bashi su a gama abin wallahi dinki ne ba kammala shi ba wallahi ga na amma kana ji kai kamil da Allah wallahi barista dinkin nan ba kammala shi amma ga zariya ka gane da Allah ka don ba hakuri ba kaga dan da kwana biyu zuwa da na sallah suka fita a cikin ba ne na ko ka hauka ce ko ka hauka ce ni da kama ne da cikin zariya ta kasa na ciki ni zai zariya to ba sa kaka gan ba hakuri ta ma boy zariya wannan in ka tuno zuban ba hakuri a ce ka ce ai banda alƙawari ta so mace in kawo maka kuma zariya gaba ɗaya kai gane shari'a mutum Allah shari'a ta haukan ka mutum mutum na rantsi da Allah ko ɗinkin wani auren da sai an bashi ni ina babban laya laya nan layi in kawo ma ɗinki a ce ɗinki na ne da Allah mutum kotu dole suka kungira yar wallahi ban wallahi kun ba ai babu wani sanar da ayyuka da wacce mutum sai da Allah mutum ne kotu zamana wallahi direct ma gida da gaya ko shari'a ba ai wallahi mutum wallahi yau ina ganin bai zuwa kotu azumi yau ya buga salamu alaikum amin wa alaikum salam lauya ina yini lahiya la wallahi ya gida ya ibada ya azumi alhamdulillah lauya na zo kotu ban cin maka ba ka ce kana gida baka yi to wallahi azumi yau in wada miki ma aka ce miki min sunanki wallahi Rashida in wada miki azumi yau ya buga ta yadda baki tunani kayan azumi ne kawo maka kayan azumi kawo saboda akwai wani daga zan yi ba saboda Allah ki ba su ba a'a ta kuma saboda Allah yanzu ya gare ta tsakani da Allah yanzu abin da ne an ka ake ciki kayan ga ka maka bayan sallah da dan wani case to ina son ka koya min baya 100% dan ki kawo kayan azumi zaki ci min bangara kina da hankali ko ni ka gane kai gaba Allah shi ba basket din ki Allah son duniya yayi najiya kuma ni kai so da da an yi san ki ni da sai ka Shekara suna ka samu tunanu. Ba ka mu. Ni da kawo maliki. Ni ya kace mutunci ya ci mutane. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Lauya ka cikin tela. Lauya sauri dai da kayanka da kayanka. Ya lauya wallahi dinkin ga naka ban taba dinkin da yake wuri ba. Surprise na nake son ma. Tire kayanka. Ya ba ce ta gwa. Kuma nake ba ta gwa. Ka irin ku. Ka ga manyan mutane irin ku. Da su sai mun rage musu suka kayan sa saboda su ga armashin ɗinkin. Gaskiya ba sai ta gwa ba. Awo to cire ta. Cire ta. Balle na amma ga likita ne. Cire. Ai manyan mutane dai aka ma. Ai kaga da wuta ba. Dakin nan iya yake kyau. Ya sa abin da zai ma. Allah ko ita dakin nan yake wanda da su. Wallahi an riga an ga magana. Ba rasta ba. An gama. Kai ka ji aiki na. Wace aisha bude ne da bude. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga yake ba. Kana da kare ko sai ba. Ni da kake kuma mata. Ka fara da ka kawo min nesa Allah ya so shi. Amma shi ke wa shi. Wannan ce ba sai shi ake yi Allah ka. Yaron da wurin ya bada wallahi. Ni ga da kamen da kai. Nesa wala ka dauka ne. Shi ba ni kawo maki suna. Ta yayi. Sannan da nesa. Ka san ko ne yake ba rasta. Cire wallahi sai cire ta. Cire ta sai cire ta. Cire ta Allah ya bada su ne. Ka ga su na ka samu tunanu. Ni da kawo maliki. Ni ya kace mutunci ya cikin mutane. Za ka gani. Na san turo ka na ba aikin gana. Turo ka na ba aikin gana. Rasa ta gwada dan mutu ka mutu Allah. Mutane su samu haka an samu matsala. Ba ta rike magana ni ma. Hikima ni kawai hikima zai ma hikima go wallahi. Wallahi zai ma hikima. Ai na hikima da ma. Ba ta ci gaba da duniya wallahi ina. Na nace da Allah ka ci zara gida duk duniya. Mai shari'a kala wallahi babu wanda ya ci zara gida daga.
wallahi ko mun da za mu tiko ta mutu wallahi ba ko mutu ba sa wallahi tiko mutanci ma mutanci ba ba gudu mutanci ma ta mutanci ma